Masu sauraro barka da warhaka. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin mai suna Darussan Rayuwa kashi na biyu. Darussan Rayuwa dai shiri ne wanda ke kawo muku gajerun labarai masu ɗauke da saƙonni masu muhimmanci waɗanda za su iya amfanin dukkan wanda ya saurare su. Kamar yadda aka saba, sunana Jamilu Abdulrahman wanda kuka fi sani da Haiman Raees ko kuma Mr. Writer. A wannan shiri za ku ji mu ɗauki da wani labari mai taken wani uba da 'ya'yansa. An yi wani mutum wanda ke da yara maza har guda 7. A kullum yaran nan ba su da aiki face faɗa da cece kuce a tsakaninsu. Uban ya yi dukan, ya yi zagin, ya yi faɗan, amma yaran nan ba su daina faɗa da junansu ba. Wata rana sai ya ce da yaran su samo masa kirare masu yawa su kawo masa. Bayan sun kawo sai ya ce su tara kiraren wuri guda su kulla su gida 7. Bayan sun kulla sai ya ce kowa ya ɗauki ɗauri ɗaya ya jarraba balla shi a gani. Nan fa yaran nan suka dukufa wajen ganin sun balla ɗaurin kiraren da ke hannunsu, amma babu wanda ya yi nasara. Da uban ya ga haka sai ya ce su dakata. Daga nan sai ya kwance ɗauri ɗaya ya zaro guda 7 ya ba kowannensu guda ɗaya ya ce sau karya ya gani. Kafin ka ce kwabo kowa ya karya na hannunsa. Da uban ya ga haka sai ya ce da su, ya ku 'ya'yana, idan kuka zamo masu haɗin kai da taimakon junanku to za ku zamo ƙarfafa kamar ɗaurin ƙirarancin da kuka kasa karyawa, kuma za ku iya tsallake kowane irin siraɗi da ƙalubale a rayuwarku. Amma idan kuka raba kawunanku to za ku karye ku watse kamar yadda waɗannan ɗaiɗaikun ƙiraren suka karye a hannunku. Tun daga wannan rana yaran nan suka zamo babu mai jin tsakaninsu. Ƙarshen labarin kenan. Darasin labari: hakika haɗin kai yana da muhimmanci a cikin kowace irin tafiya ko mu'amala ta rayuwa. Hatta fitintinin da ke damun mu, da za mu haɗa kanmu waje guda mu fuskanci matsalar, da mun samu sauƙin al'amarin. Ya ku 'yan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke gada da kyakkyawar rayuwa. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a cikin wani sabon shirin.